Rarara Multimedia suka ɗauki nan ka muku wannan shahararren kundi. Na baki amana. Matso ta gurina. Tauraro guda ɗaya tal a cikin dubbannin taurarai a sararin samaniya. Na sa rai na san daure ki so ne ke ma kawai. Baiwa da kuma fikira da iya fitar da kalamai irin na soyayya. Sanar mafarki na ce ke a zuciya kin zauna. Na baki amana. Ki tausaya don Allah. Zaƙin murya da kuma salo da a tattare da wannan murya ta babban mawaki kuma matashin mawaki mai tasowa. Sarai ba zan bar ki ba, ko yarin tsiya mai nisan ka so shi ƙarshen zanciya. Ba wuya yayi ba. Hussaini yan Pizzah ka hutu rara. Ka daɗe kai karko, ga san ka yau ya huda. Zama da ke nake so, ki tausaya don Allah. Ku dai ku bari a baku labari, maza ku garza YouTube channel mai suna Pizzah TV domin gwangwajewa idanunku. Kin zama gwanar gudu, sassan nake akan ki nake jira, ke ma kin sani.